Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib, kashi na 4. Uncle Muhammad, ɗaya daga cikin yaran Alhaji Suleiman, gashuwa ne a kasuwa, kuma yana ji da shi da mutunta shi saboda riƙon gaskiya da amanar shi. Yau ma wukin Aunty Ramla da yaranta da su Hidaya suka shirya tsaf don zuwa gaida Hajiya Inna mahaifiyar Alhaji Suleiman. Dama kuma Aunty Ramla tana zuwa jifa-jifa wajen iyalan Alhaji Suleiman din da kuma wajen Hajiya, kuma ta zo ɗaya da Hajiya. Sai da Aunty Ramla ta yi lafiyayyen dambun tsaki da ya ji gyada da zogale, sanin yadda Hajiya ke matukar son shi, ga kuma haɗaɗɗen zobo da ya ji kayan haɗi, wanda shi ma ta san mutumin Hajiya ne, suka tafi mata da shi. Uncle Muhammad din ne ya kai su da kansa, ya sauke su, ya wuce bangaren Alhaji Suleiman din suka fara shiga, aka gaggaisa suka dan taba hira da uwar gidan shi Hajiya Rahama, sannan suka nufi bangaren Hajiya wanda yake duk a cikin gidan. Sosai Hajiya ta yi murna da ganin su, ta shiga yi musu sannu da zuwa, kamar za ta goya su saboda yanda take musu, dan ta ji dadin zuwan su sosai. Dama Aunty Ramla ta saba, dan duk lokacin da ta zo irin tarbar da take mata kenan, akwai ta da karama bako. Zama suka yi aka shiga gaggaisawa, sannan Aunty Ramla ta bata abin da ta zo mata da shi. Ai kuwa ta sha addu'a. Daga nan suka shiga hira. Cikin hirar ne Hajiya Inna take tambayan Aunty Ramla ina ta samu kyakkyawar yarinya haka, da yake ta san Zainab sun taba zuwa sau daya da Aunty Ramla. Murmushi Aunty Ramla ta yi tace, kanwata ce Hajiya. Allah sarki, ta kawo miki ziyara kenan, cewar Hajiya. Wallahi Hajiya, saurayinta da za ta aura ne Allah ya yi masa rasuwa sakamakon accident da yayi. Ana saura sati ɗaya biki. Ta shiga halin damuwa, kullum cikin koke-koke. To shine zuwan nan da nayi na ƙarshe, muka taho tare. To gashi ma har abban Nusra ya samar musu makaranta, sun fara zuwa ita da Zainab. Kai Hajiya ta shiga girgizawa cike da tausayawa, tace Allah sarki, Allah ya ji kanshi ya yi masa rahama, ita kuma ya bata wani mafi alkhairi. Da amin Aunty Ramla da Zainab suka amsa, yayin da idanun Hidaya suka cika da kwalla saboda wani abu da ta ji ya taso mata game da mutuwar Kabir. A hankali ta sa gefen mayafinta ta goge ba tare da kowa ya lura ba. Sai Hajiya da ta ganta, tausayinta ya ƙara kama ta. Lallai da gani ba karamin so take yi wa wannan saurayin nata ba. Lokaci ɗaya ta ji yarinyar ta shiga ranta sosai. Malam Muhammad da kokari, an bar muku ne gabaki ɗaya har da sata a makaranta, Hajiya ta faɗa cikin dariya. Dariya suka yi gabaki ɗayansu. Cikin dariyar Aunty Ramla ta ce, Hajiya ai tun da ta fara karatu dole a bar mana ita gabaki ɗaya. A'a, kun so dai yin kwace kawai, cewar Hajiya tana dariya. Nan suka ci gaba da hirarsu, da yake Hajiya akwai raha, haka ta yi ta sa su dariya. Sun ci sun sha daga abinciccikan da aka aiko musu daga fat ɗin Alhaji Suleiman, da yake ita ma Hajiyar daga can ake kawo mata. Damban da Aunty Ramla ta kai mata shi ta ci abinta, bata bi ta kan fried rice da aka yi mata ba. Gashi komai ta wawuro ta miƙo musu irin abinsu na tsaffi. Gaskiya Hajiya akwai mutunci. Abinda Hidaya ta rika faɗa kenan a cikin ranta. Anan suka yi sallar magariba, sannan Uncle Muhammad ya zo bayan sun gaisa da Hajiya suka tafi. Bayan sun shiga sun yi wa Hajiya Rahama sallama, ta yi wa su Hidaya kyautar kayan makeup, su Nusra kuma biskit, chocolate da su sweet. Ita ma kam akwai mutunci, ta fahimci kamar haka familin suke gabaki ɗayan su. Tun daga zuwan da suka yi, shakuwa ta shiga tsakanin Hajiya Inna da Hidaya, kamar irin sun daɗe din nan tare. Ko bata je ta yi wa Aunty Ramla waya, in dai suka yi waya da Aunty Ramla za ta ce a turo mata Hidaya. Wani lokacin ma daga school suke wucewa ita da Zainab. Allah sarki, wannan kenan. Ranar Asabar da yammaci likis, bayan sun taso daga Islamiyyar da suke zuwa, Aunty Ramla ta aike su gidan wata kawarta, za su karɓo mata sako. Layi ɗaya ne a tsakaninsu, ba nisa. Gidan ba nisa da gidan, don haka a kafa ma suka shiga takawa. Suna hirar su, gashi dama layin irin dogon nan ne, kuma sam ba yalwatar mutane a layin, ko ina shiru. Hidaya atamfa ce a jikinta, riga da skirt purple color da baki, sai hijab kalar atamfar iya gwiwar ta mai hannu. Ita kuma Zainab doguwar riga ce pink color, ta yi rolling da mayafin rigar. A hankali suke takawa kamar masu tausayin kasar. Tsadaddun motoci ne guda uku bakake wulak suka shigo cikin layin, da wani irin matsanancin gudu suka yi kansu Hidaya kamar za su banke su. Ga uban wanda suke ta dannawa kamar za su tashi unguwar. Hakan ya gegeta su Hidaya, suka rasa inda za su nufa, duk suka diriri ce. Ta gefen su suka zo suka bi a tsiwace kamar za su tashi sama. Wani takaici ne ya kama Hidaya, ga gaban su dake ta faduwa daga ita har Zainab din. Bata san lokacin da ta tsugunna ta rarumi dutse a kasa ba,
ta cillawa motocin duk da irin yadda Zainab take rike hannunta. Dutsen nan bai tsaya a ko ina ba sai a bayan motar da ke tsakiya, wanda hakan yasa dole mai tuka motar ya taka biriki ba shiri, shi ma na bayan shi ya tsaya. Na gaban nasu ma ganin sun tsatsaya yasa shi ma ya tsaya. Banda dukan uku ba abin da zuciyar Hidaya da Zainab ke yi tamkar ta yi tsalle ta fito waje. Tsabar tsoro, amma saboda karfin hali irin na Hidaya, haka ta tunkari motocin tun ma kafin ta ga suwaye za su fito daga ciki. Tsananin tsoro yasa Zainab ta kasa ko motsawa bare ta yi yunkurin hana ta zuwa. Sai ta yi tsaye tana kallon Hidaya da ta tunkare su lokacin duk sun fito daga cikin motar. Kowannen su cikin bakakin suit. Tun kafin ta karasa ta fara daddaga hannaye tana musu masifa da bala'i. Makafi ne su da za su buge mutane ko kuwa dai shaye-shaye suke yi suka yasa suke gudun rashin hankali da tarbiyya a unguwar mutane. Gaba ɗayan su suka yo kanta da nufin gyara mata zama, musamman ma Aliyu, babban bodyguard ɗin da har ya ɗaga hannu da nufin kifa mata mari, sai kuma ya ji muryar mai gidan nasu wanda shi sai yanzu ne ya fito daga cikin motar. "Stop Aliyu," ya faɗa cikin tattausan sound ɗin shi, kuma cikin wani salon magana mai daɗi mai maganar na bi da kallo. Idanuna suka hango min Habib Gashuwa wanda yake tsaye jikin motar. Ya dafa murfin motar da hannayen shi. Yana sanye cikin bakin wando da farar shirt mai dogayen hannu. Ya matsa wuyansa da black tie. Ya sha stocking da bakar belt wanda ya bayyana shafaffen cikinsa da yayi kama da wanda ba a sawa komai a cikinsa. Sumar nan tashi uban gyara sai kyalli take zubawa. Haka ma sajen fuskarsa a kwance lif. Ya sha mayuka masu tsada. Boyayyar ajiyar zuciya Hidaya ta sake wanda babu wanda ya ji. Gaskiya Allah ne ya taimake ta da wannan gabjejen katon bai kai hannu jikinta ba. Da ta kade har ganyenta. Dama kuma duk abin da take karfin hali ne kawai. Amma in banda bugu babu abin da zuciyarta take. Kallanta ta maida kan shi. Ido ta zaro cikin faduwar gaba tana kallon tsabar kyau da tsari wanda ubangiji ya yi masa. Ashe Balarabe ne ma ogan nasu. Ta faɗa cikin ranta. Kai tsaye ta tunkari inda yake tsaye, har yanzu idanuwan shi akan Hidaya da ke nufo shi. Da masifarta ta karasa tana faɗin, ashe dama ba ɗan kasar nan bane ka zo kake mana abin da kaga dama a garin mu. To ka maida hankalinka wallahi, idan ba haka ba wata rana sai an daure ka. Shiru kawai Habib yayi, ya tsira wa ɗan karamin bakinta wanda ke ta masifa ido. Tan maganganun nata ma da yawa ba gane sai yake ba, sai faman juya baki take tana faɗa. Hannu Aliyu ya kara dagawa da niyyar make ta, jin yadda take ta faɗawa boss din su maganganu. Habib ya kara dakatar da shi a tsawace. Nunar rana kawai, abinda ta faɗa kenan daga ƙarshe. Bayan ta juya masa idanu, ta juya, ta yi tafiyarta. Kallo kawai ya bita da shi har ta koma wajen Zainab da ke tsaye a kame, tana kallon ikon Allah da tsabar kokari irin na Hidaya. Dan Allah yalla bai, da ka bar ni in je in caccasa maka yarinyar can. Mara kunyar yarinya karama, sai fitsara da rashin kunya. Kai kawai Habib ya girgizawa Aliyu tare da yi musu alama ta cikin idanuwansa su bar wajen. Nan da nan kuwa kowa ya shige mota, shi ma ya koma ciki. Mubarak direban da ke jin su ya shiga ita da motar, duk suka bar wajen. Lafewa ya ƙara yi a backseat din kamar yadda yake a da. Ya limshe idanuwansa yana ƙara hango dan karamin bakin yarinyar da ta gama musu rashin kunya yanzu. Kalmar nunar rana din da ta faɗa na masa yawo a brain ɗinsa. Anya ba zakin sa ta yi ba kuwa? Lalle sai ya nemi ma'anar kalmar nunar rana. Idan ya kasance zagi ne to kuwa zai sa a nemo masa ita duk cikin fadin Kano ya koya mata darasi. Inna lillahi. Hidaya, dama haka kike ban sani ba? Zainab ta faɗa cikin zaro ido lokacin da Hidaya ta ƙaraso wajenta. Ajiyar zuciya Hidaya ta sake tare da dafa kirjinta, ta ce wayyo Allah na. Ashe ni din dai jaruma ce ban sani ba. Sai yau. Jarumar gaske kuwa. Ni ina zan iya irin wannan abin da kika yi. Ke ni fa karfin hali ne kawai wallahi, amma baki je da kirji na ke lugude ba. Duk da hakan ma dai kin yi kokari, na sara miki. Ke daga ganin irin motocin nan aikin san ba karamin mutum bane a ciki. Fuska Hidaya ta yatsana ta ce, Balarabe ne ma fa a ciki. Na san duk babatun da na rika yi ma ba ji na yake ba. Shi yasa ma ya hana bodyguard din iya dake ni saboda baya ji. Na san ba Bahaushe bane sai yasa. In ba haka ba da ya sa antumar musani a wajen nan. Gani ne kawai ya zo kasar mu kuma garin mu zai rena mana hankali, shi yasa ne musu haka. Ni fa tsoro nake ji, kar ya je yayi mana wani abin. Kin san masu kuɗin nan maybe shirin da yayi na daukar mataki ne. Cewar Zainab da har yanzu take a tsorace. Hannunta Hidaya ta ja tana faɗin, da Allah zo mu tafi.
bai isa yi mana abin da Allah bai yi mana ba. Daga nan suka ci gaba da tafiyar su suna hira, sai bayan magariba suka koma gida. Dan sai da suka yi sallah ma a gidan anti Rumaisa, kawar anti Ramla. Ta tsare su tace sai sun yi sallah sun ci abinci sannan za su tafi. Nunar rana shine kalmar da ta rika yi wa Habib gashuwa yawo a kansa. Kun ji daurawa kai masifa. Shi duk zaton shi wani salon zagi ne da Hausawa suke amfani da shi wajen zagin mutum. Dan haka a washe garin ranar bayan sun yi wani taro da ma'aikatan kamfanin a babban ɗakin taro na kamfanin, bayan an tashi ya rage daga shi sai Mujahid a ɗakin. Ganin yana ta kallon sa yasa Mujahid ya ce, "Wai kai lafiya kuwa? Ko kama nake maka da baby drum ɗinka ne kake ta kallo na haka?" Tsarabar harara ya samu daga wajen Habib kafin ya ce, "Tambaya zan yi maka." Sai da ya ɗauki ruwan faro da ke gabansa ya sha sannan ya ce, "Ina jinka, me yake faruwa?" Sai da ya cije baki yana wani girgiza kafa sannan ya ce, "What is the meaning of nunar rana?" Yayi maganar yana tsare Mujahid da fararen idanuwan shi. Nunar rana. Mujahid ya maimaita yana yi wa Habib kallon mamaki. Ya, Habib ya amsa masa yana ƙara gyara zaman rigan shi. Kai gashuwa, ka cika shirme wallahi. Dan fari sak idan kai wani abin. Me ne wani son jin ma'anar kalmar nan? Malam, zaka faɗa min ne ko kuwa? To ya danganta dai shi nunar rana. Misali kamar yana nufin shiru yayi yana so sa kai kafin ya ja tsaki ya ce, "Ka ji ma'anar? Ta kwanta min ne ga ta arena, amma dai ka bari zan shut up your mouth dan iska. Dama duk karyar kai Bahaushe ne kake mana, karamin kalma ya gagare ka." Kai bana son iskanci ba. Cewa nayi ta kwanta min ba wai dan ban sani gaba ɗaya ba. Zaka min wani iskanci. Damuwarka ce cewar Habib yana hararsa. To wai me zaka yi da ita ne? Bai tanka masa bai tashi ya tattara takardun da ke gabansa. Ya dire su a gaban Mujahid yayi gaba abinsa yana kallon agogon fata da ke daure a tsintsiyar hannunsa mai cike da kwantacciyar gargasa baka sidik. Kanan haka yasa shi ma Mujahid din ya miƙe ya ɗebi takardun ya bi bayan shi. Allah sarki, amshi wannan. Idan kun tashi lectures ki biya ki kai wa Hajiya. Anti Ramla tace tana miƙawa Hidaya wani abu da bata san ko meye ba a cikin leda, dan duk an yi rafin din su amma dai ta san ba zai wuce naƙiya da alkakin da ta yi bane, shine za a kai wa Hajiya. Hannu biyu ta sa ta karba ta ce to insha Allah. Daga nan suka yi wa Anti Ramla sallama suka tafi ita da Zainab. Wajen karfe 3 suka fito daga lectures, sai lokacin ne take ji ashe ita ma Zainab wai gida za ta wuce saboda ta kwana biyu bata je ba. Sam bata ji daɗi ba, ta so a ce tare suka tafi. Haka suka yi sallama kowace ita tare mashin ta tafi unguwar da za a kai ta. Hajiya murna kamar me saboda zuwan Hidaya, ita dai Allah ya hada jininta da na yarinyar. Bayan sun gaisa, ta bata sakon Anti Ramla, godiya ta shiga yi kamar ta ara baki. Kwarai take jin dadin yadda yarinyar take kula da ita. Tashi Hajiya ta yi tabbata da nufin ta sa a kawo mata abinci. Tana zaune bayan fitar Hajiya ta ga kamar kilmawar mutum da fararen kaya. Wajen ta kalla kafin ta ƙara juyar da kanta inda yake a da. Sai kuma ta kwalalo ido, ta ƙara waigawa don ganin abin da ta gani din da gaske ne ko kuwa. Sanye yake cikin farar jallabiya fara tas kuma sabuwa dal, sai irin hular nan tashi kafiye naci wanda ya dora, sai hirami da ya dora a kafadarsa kalar fari da pink. Mug ne a hannunsa, ya fito daga kofar kicin ya fara taka step din da zai sada shi da cikin falon. Cikin wani irin tako na mazantaka yana juya spoon a cikin mug din da ke fidda tiririn zafi. Habib Gashuwa ne wanda idanuwan Hidaya suka hasko mata shi tuni yawun bakin ta ya fara kafewa. Wani irin bugu da kai kawo zuciyar take yi tamkar za ta fito saboda tsabar tsoro. Shikenan ita kam ta kare. Dama ashe jiya da aljani ta yi fada bata sani ba. Dama sai da Zainab ta fada tace maybe shirun da yayi mata na daukar mataki ne, gashi ko ta tabbata ya biyo ta har inda take zai cutar da ita. Tuni jikinta ya dauki rawa sosai. Ta fara fadin wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim da duk wata addu'a da ta sani na neman tsari daga shedanin aljanu. Wani irin fitsari na son kubco mata wanda ya zo mata a lokacin. Tun fitowarsa daga kitchen din ya ganta kuma kallo ɗaya yayi mata ya gane ta. Ita ce yarinyar da ta yi masa rashin kunya jiya, amma duk ba wannan ba. Abin da ya kawo ta gidan yake son sani, me ta zo yi wajen Hajiya. San bai nuna ya ga wata halitta a falon ba. Ya karaso ya zauna a one seater, yayi cross leg dinsa, kanshi a kasa, yana ci gaba da jujuye ti dinsa. Rawa bakin ta ya fara tana nuna shi da hannu kafin ta kwalla wata uwar ƙara wanda ta ratsa dodon kunnensa. Ya rantsa ido gam saboda yanda ƙarar ta shigar masa kwakwalwa.
kwakwalwar kanshi, amma duk da haka bai dago ya kalle ta ba. So yake su tafi a matsayin shi aljanin ne kamar yadda ya ga tayi zato. Haka nan ya tashi da sanyin irin shigar, har da yazo Hajiya ma tsokanar shi take, wai ya tuna kasar su kenan. Da sauri Hajiya Inna ta shigo kamar za ta kife dan sauri tana faɗin, lafiya kuwa Hidaya, me ya same ki? Cikin rawar baki da murya take nuna shi da faɗin, Hajiya gamo nayi wallahi, aljani ne ya biyo ni nan, dan Allah ki bashi hakuri, ba zan ƙara yi wa wasu rashin kunya ba. Kin ji Hajiya, dan Allah ki bashi hakuri, ya tafi, na tuba wallahi. Inda take nuna wa Hajiya ta bi da kallo, ta ga Habib tamkar bai san me ake yi ba. Dan murmushi Hajiya ta yi ita ma da sanyin tsokana ta ce, to ai ni ban ga komai ba Hidaya. Sosai Hidaya ta ƙara tsorewa, ta ce Hajiya gashi nan fa yana sha miki ti din. Allah Hajiya ki roke shi ya hakuri kar ya cutar da ni. Kafin Hajiya ta yi magana sai gani ta yi lu tana shirin faduwa daga kan kujera. Ido Hajiya ta zaro ta nufi wajen da sauri, sai dai kafin ta karasa Habib Gashuwa ya riga ta, wanda hakan ya bani mamaki sosai. Tunda kanshi a kasa yake, bare har ya ga faduwar da za ta yi. Shi kansa yayi mamakin hakan. Tallafo ta yi ta fada hannayensa gabaki ɗaya jikinta ya sake, alamun suma ta yi. Lalle yarinyar nan ba karamar matsoraciya bace, wato tsiwar ce kawai da fitsara ta iya. Hajiya na karasowa ya sakar mata ita, ya juya ya fice ba tare da ya ƙara bi ta kan shayin ba. A ruɗe Hajiya ta janyo wani ragowar ruwa a cikin glass cup da ke kan center table, ta shafa mata a fuska. Ajiyar zuciya ta kawo ta zabara daga jikin Hajiya, tana kallon inda Habib yake zaune, sai dai wayan babu shi, babu alamar shi. Kuka ta sa tana faɗin, shikenan Hajiya na shiga uku, har ya bace ban bashi hakuri ba. Hajiya da bata san kan labarin ba ta ce, wai menene, me ya hada ku da shi ne? A tsorace ta bawa Hajiya labarin abin da ya hada su kwana biyu da suka wuce. Dariya Hajiya ta yi ta ce, to kin ga wannan sai ya zamar miki darasi Hidaya. Ba kowane mutum zaka gani a hanya ba ka ci masa mutunci. Wasu ba mutane bane suke shigowa cikin mutane su saje da su, kuma ko ina ana samun irin haka. Abu kaɗan zaki kuma su zo su cutar da rayuwarki. Dan haka ki raka kiyayewa, kin ji? Wannan da kika gani jikana ne. Ni na haifi baban shi, amma Allah ya yi masa rasuwa. Mahaifiyar shi ce Balarabiya, shi yasa kika gansa haka. Bai yi kama da mu ba, sai ya dauko ta. Ajiyar zuciya Hidaya ta sauke tana dafa kirjinta, sai a lokacin ta ji sanyi a cikin ranta. Wallahi duk zatanta aljanin ne da gaske, musamman ma da Hajiya ta ce bata ga kowa ba, amma duk da hakan da a tsorace take, dan gani take tamkar zai dawo ya cika niyarta a wajen. Dan da ganin shi da kyar idan zai yi mutunci wallahi. Amma fa she is very very handsome guy. Dole ma yayi kyau ai tunda Arab ne. To wai kam a zatonku Hidaya ce Habib Gashuwa yake mafarki ko yaya? Mata ya ci gaba da tafiya. Da kyar Hajiya ta samu Hidaya ta dan tsakura abinci, dan har lokacin bata koma normal ba. Kani take tamkar zai dawo ne. Bini ta kalli kofar shigowa falon. Tana gama cin abinci ta yi shirin tafiya. Duk da yanda Hajiyan ta so ta ƙara zama, ta ce a'a tafiya za ta yi. Akwai abin da za ta yi a gida idan ta koma. Tana fita ta shiga waige-waige a kofar gidan ko za ta ga irin motocin da ta ganshi ranar da suka haɗu, amma ba komai. Da sauri ta bar unguwar, sai yanzu ne abin da ta yi dazu yake son ba ta dariya. Ta fi so idan ta je gida su dara tare da Zainab. Lokacin da ta koma gidan Zainab din ma bata dawo ba, sai bayan da ta dan jima da komawa sannan ta koma. Ai kuwa tana ganin ta ja ta ɗakin su, ta hau bata labarin abin da ya faru a gidan Hajiya. Sosai Zainab ta hau dariya har da rike ciki, jin wai har su ma sai da Hidaya ta yi. Cikin dariyar take faɗin, Allah ya ƙara maganin ki kenan. Ai to shi man din me yace? Baki Hidaya ta tabe ta ce, ko kala bai ce ba. Ni fa na fi zaton ma ko kurma ne, dan bai yi kama da masu maganar ba. To ko dai shine zai mai gurbin marigayi Kabir. Zainab ta faɗa tana kashe mata ido. Wani kallo Hidaya ta yi mata, ta ce, ai mai gurbin ya Kabir sai ya shirya wallahi. Shi kan banga wani alamun jarumta a gurinsa ba, sai tsayi da ya ajiye kamar daren sallah. Dariya Zainab ta yi ta ce, jarumta ai ba a kirar jiki take ba, ba anan take ba, anan take. Ta yi maganar tana nuna saitin zuciyarta da hannunta. Dan tsaki Hidaya ta ja ta ce, dan Allah ya isa haka, maganar ta ishe ni. Ka faɗa Zainab ta dan dage, suka shiga wata hirar daban. Yau ma kamar kullum, kuma kamar yadda ta saba zuwa masa cikin baccinsa, yau ma haka, kuma sai mafarkin nashi ya canza salo. Dan a yau din da kansa ya kai hannu da nufin cire mata mayafin da ta lullube fuskar ta da shi, amma bai ci nasara ba. Duk yayin da ya kai hannu da nufin taɓa ta, sai ya ji wani mugun shock ya kama sa. Dole yake janye hannun shi da sauri, haka dole ya kyale ta. Yana ji yana gani ta juya ta tafi.
har ta bacewa ganinsa. Daga nan ya farka daga baccin. Cikin tsananin bacin rai ya farka. A yanzu wani haushin yarinyar yake ji, yanda ta hana shi sukuni a rayuwar shi. Ya rasa uban da zai yi mata da kullum sai ta zo gare shi, kuma ta kiyar da ya ga fuskar ta. Wannan wace iriyar masifa ce? Allah sarki, wannan kenan. Duka anan zan dakata, sai mun haɗe da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu huta lafiya. Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Ilhabib, kashi na 4. Uncle Muhammad, ɗaya daga cikin yaran Alhaji Suleiman, gashuwa ne a kasuwa, kuma yana ji da shi da mutunta shi saboda riƙon gaskiya da amanar shi. Yau ma wukin Aunty Ramla da yaranta da sai Hidaya suka shirya tsab don zuwa gaida Hajiya Inna, mahaifiyar Alhaji Suleiman. Tama kuma Aunty Ramla tana zuwa jifa-jifa wajen iyalan Alhaji Suleiman din da kuma wajen Hajiya, kuma ta zo ɗaya da Hajiya. Sai da Aunty Ramla ta yi lafiyayyen dambun tsaki da ya ji gyada da zogale, sanin yadda Hajiya ke matukar son shi, ga kuma haɗaɗɗen zobo da ya ji kayan haɗi, wanda shi ma ta san mutumin Hajiya ne, suka tafi mata da shi. Uncle Muhammad din ne ya kai su da kansa, ya sauke su, ya wuce bangaren Alhaji Suleiman din, suka fara shiga, aka gaggaisa, suka dan taba hira da uwar gidan shi Hajiya Rahama, sannan suka nufi bangaren Hajiya wanda yake duk a cikin gidan. Sosai Hajiya ta yi murna da ganin su, ta shiga yi musu sannu da zuwa kamar za ta goya su saboda yanda take musu, dan ta ji daɗin zuwan su sosai. Dama Aunty Ramla ta saba, dan duk lokacin da ta zo irin tarbar da take mata kenan, akwai ta da karama bako. Zama suka yi, aka shiga gaggaisawa, sannan Aunty Ramla ta bata abin da ta zo mata da shi. Ai kuwa ta sha addu'a. Daga nan suka shiga hira. Cikin hirar ne Hajiya Inna take tambayan Aunty Ramla ina ta samu kyakkyawar yarinya haka, da yake ta san Zainab sun taba zuwa sau daya da Aunty Ramla. Murmushi Aunty Ramla ta yi, ta ce kanwata ce Hajiya. Allah sarki, ta kawo miki ziyara kenan, cewar Hajiya. Wallahi Hajiya, saurayinta da za ta aura ne Allah ya yi masa rasuwa sakamakon accident da yayi. Ana saura sati ɗaya biki. Ta shiga halin damuwa, kullum cikin koke-koke. To shine zuwan nan da nayi na ƙarshe, muka taho tare. To gashi ma har abban Nusra ya samar musu makaranta, sun fara zuwa ita da Zainab. Kai Hajiya ta shiga girgizawa cike da tausayawa, tace Allah sarki, Allah ya ji kanshi ya yi masa rahama, ita kuma ya bata wani mafi alkhairi. Da amin Aunty Ramla da Zainab suka amsa, yayin da idanun Hidaya suka cika da kwalla saboda wani abu da ta ji ya taso mata game da mutuwar Kabir. A hankali ta sa gefen mayafinta ta goge ba tare da kowa ya lura ba. Sai Hajiya da ta ganta, tausayinta ya ƙara kama ta. Lallai da gani ba karamin so take yi wa wannan saurayin nata ba. Lokaci ɗaya ta ji yarinyar ta shiga ranta sosai. Malam Muhammad da kokari, an bar muku ne gabaki ɗaya har da sata a makaranta, Hajiya ta faɗa cikin dariya. Dariya suka yi gabaki ɗayansu. Cikin dariyar Aunty Ramla ta ce Hajiya ai tun da ta fara karatu dole